Jama'a barkanmu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci. Wani magidanci da 'yar uwarsa ta haihuwa wato ƙanwarsa sun yi auren juna, kuma rahotanni sun bayyana cewa sun haifi 'ya'ya huɗu, kuma har yanzu suna rayuwa tare a matsayin miji da mata. Ku biyo mu domin jin yadda al'amarin ya kasance, amma kar ku manta, idan wannan haɗuwa ita ce ta farkonmu da kai, kai mana subscribe tare kuma da danna mana alamar ƙararrawa. Wani mutum mai suna Pauline ya auri 'yar uwarsa ne bayan sun rabu da danginsu tun suna yara, suka tsere tare. Yana ba da dalilin da suka sa suka yi aure. Mutumin ya ce sun ji cewa dole ne su kiyaye zuri'ar danginsu tunda su kaɗai ne suka rage. Da aka tambaye shi, ka san ƙanwarka ce kuma ka aure ta? Ya ce suna sane da cewa suna da dangantaka, amma sun dage za su ci gaba da rayuwarsu. Pauline mai shekara 28 da 'yar uwarsa Dorika, yaƙi ya raba su da iyayensu lokacin suna yara a Bunia, DR Congo. Su biyu ne suka tsere zuwa wani gari da ake cema Meki a DR Congo ba tare da iyayen ko danginsu ba sun sani. Su biyu ne suka tsere zuwa wani yanki da ake kira Meti a DR Congo sanadiyar tarwatsa su da aka yi. Iyayensu da danginsu duk sun tarwatse, inda su kansu suka sami kansu a wannan yankin. Sa'ad da zaman lafiya ya dawo cikin al'ummarsu, a wani zantawa da aka yi da shi da manema labarai, ya ce a lokacin da ya koma domin binciko iyayensu, bai sami ganin ko guda ba, har ma da danginsu, wanda bai sani ba ko sun mutu ko kuma sun yi gudun hijira zuwa wata ƙasan ta nesa. Ya ce bayan neman iyayensa da kuma danginsu da ya yi, kasancewar bai sami ko guda daga cikinsu ba, sai ya yanke shawarar komawa Miki domin haɗuwa da 'yar uwarsa. A cewarsa, bayan komawa wurin 'yar uwarsa, sai ya yanke shawarar ya aure ta, inda ya furta mata wannan kalamin, kuma ya ja hankalinta da cewa ta sani su biyu ne ɗai suka rage a duniya, don haka ta amince su yi aure tare domin kula da kansu tare kuma da zuri'arsu, kasancewar ba su san yadda za su yi su rabu ba. Bayan kwanaki da yawa suna ta tunanin wannan shawarar, daga ƙarshe dai Dorika ta amince da hakan, inda suka yi aure tare kuma suka daɗe a matsayin miji da mata, wanda a halin yanzu suna da 'ya'ya huɗu tare. Sun kuma ce za su ci gaba da zama tare a matsayin miji da mata, kuma za su ci gaba kula da 'ya'yansu.